ƴan uwana jama'a, kun ga wannan abun nan wanda ake cewa an gani na kansa din nan ko? Kun gan shi ko? Gahinan Abrezia. Abrezia, ka gani? Kuna gani ƴan uwa mata? Kun gani? Saboda haka ku daina sayan breast mai tush. In kun sayi breast Brazia, ku dinga dudduba kun ji ƴan uwa. Don Allah jama'a, a tura mu group su daya. Wuɗe. Ahmadu ruɗe mini. Kun gani ko? Kun gani jama'a? Jama'a kun gani? Kun gani? Jama'a kun gani? Ruba. Jama'a kuna gani? Kuna gani ko? Da Allah a taimaka, kun ga irin wannan breast din, kun gani? Kun ga irin Brazilian. Jama'a a taimaka da Allah. Duk wanda ya ji wannan sakon dan Allah ya aika wa ƴan uwa musulmai. Domin ka ceto rayuwar mutane da yawa. Allah zai saka maka. Duba ku gani. Duba ku gani jama'a. Duba. Kalla. Askarika Muhammad. Ku duba ku gani jama'a. Duk wanda ya gani dan Allah ya isar wa ƴan uwa musulmai da kowa saboda a ci taimaki juna. A taimaka a basin Brazil gwanjo. Ko ma wani irin Brazil ne dai a kiyaye a nemi mai kyau a saya. Ashe yayi.